So guys, ga wanda suke so za su yi recharging a wannan platform na EVVACASH, za su zo su taɓa buy coin gashi nan. Idan suka taɓa buy coin yana loading network, zai je nuna musu packages kala-kala. In ka sa 2000 kullum za ka samu 200, in ka sa 5000 kullum za ka samu 500, in ka sa 10,000 kullum za ka samu 1000, in ka sa 30,000 za ka samu 3000 kullum. So bari mu taɓa packages na 2k, bari mu taɓa shi. Gashi nan za su nuna mana wannan platform. Gaskiya mun ga yadda tsarin nasu yake na payment yayi. So za ka zo, wannan shine account number Wema Bank, account name Wema Bank, account name gashi nan shine sunanka. Wannan EVVA din nan shine lambar wayarka da kai register da wannan platform. Ga account number na san baka, gashi nan mun copy ta. Bari mu je mu poster ta. Bari mu je mu tura. Misali za mu shigo a Pampay, in ta Pampay za mu tura. Gashi nan sai mu zo mu selecting banki. Gashi nan zan copy nawa pasting din account number. Zan yi selecting din bankin, gashi nan Wema. So zan tafi next. Na tafi next, yana loading network. So gashi nan kun ga an nuna mana wancan account name din da suka bamu EVVA. Gashi nan lambar waya ta ita ce account name din gashi. Ga bank name shine Wema Bank gashi nan. Lambar waya ita ce narration da komai da komai dai. So da ka yi confirming za ka je ka sa kuɗin da za ka tura. So da ka tura kuma ya success, za ka dawo cikin platform ɗin sai ka taɓa payment complete. Kana taɓa payment complete, ka fito za ka ga sun sa maka successful. Za ka dawo home. Kana dawowa home a gurin da aka bari ya buɗe. Da ka fito za ka dawo home. So da ka zo nan gurin za ka ga abin da ka siya wajen 0 ɗin nan, za ka ga sun sa maka coins ɗin da ka siya shine zai baka damar su dinga baka daily earning ɗinka. Shi ma automatic ne, 24 hours ne. So kun ga minimum withdraw ɗin su gashi nan yadda abun nasu yake. Minimum withdraw 1k, minimum recharging 2k. Dole ne shi gaskiya sai an yi recharging. Sannan kuka duba ga referral bonus nan suka ce level 1 10%, level 2 5%, level 3 1% za su ba.